takardar izinin kama Brahma, amma shi muhimmin dan jam'iyya ne. Amma sai da haɗin kanki a matsayin ki ta shugaban jam'iyya shine za mu aiwatar da komai ba tare da wata matsala ba. Shin akwai hujjar cewa ya aikata laifin? Jam'iyyar mu ba za ta goyi bayan Brahma ba. Brahma, wannan wani irin zalunci ne. Ban taɓa ɗauka mutane za su yada daraja saboda mulki ba. Barka. Ofishin 'yan sanda ne ba gidanka ba da za ka je lokacin da ka so. Ku kama shi. Kai! Da bukata ne sai ka buga mun ankwa? Warai, da bukatar hakan a sashe na 376 rukunin Foxo sashe 4 da na 5. Wannan ba iya tafi da aiki ba ne, doka ce. Dawo. Ba komai karki da mutun ji? Dan Allah ka ji Brahma. Zan dawo ba da dewa kin ji? Kawu dan Allah ka yi hakuri. Kada ka tafi da Brahma. Tashi yarinya, sake mishi kafa. Ka yi hakuri. Kada ka tafi da Brahma. Kin ji yarinya? Ki sake shi ki hakuri. Ke maza. Kada ka tafi da